Binary system. Binary system is a number in base 2. Ma'ana idan aka ce binary ina nufin abu biyu. To binary system lambobi ne da suke a base 2. Ga misalansu nan 11 base 2, 101 base 2, 100 base 2 da sauransu. Lambobi irin waɗannan su ake kiransu a base 2. Binary numbers da suke a base 2. Idan muka kula da kyau za mu ga cewa abin da ya ƙunshi lambobin shine da 0 da kuma 1. Da haka yaren kwamfuta ne 0 da 1 shine binary. To za mu ga ya ake mai da wannan binary number zuwa wasu bases ɗin na daban. Tunda lambobin da muke ta amfani da su a kullum duk 'yan base 10 ne, sai dai idan har ya bayyana cewa ba base 10 ba ne, wani base ɗin ne daban kamar yadda muke da shi a nan, wannan yana base 2. A wannan misalin muna da 11 base 2 ana son mai da shi zuwa base 10. Sai mu ɗauki 11 ɗin mu ce base 2, sai mu sa wannan 1 ɗin na farko wannan, sai mu ce times 2 na base ɗin kenan, plus wannan ɗaya 1 ɗin ita ma times 2. Mun ɗauki 1 ta farko wannan kenan times wannan base ɗin 2, muka ɗauki wannan 1 ɗin ita ma muka ce times wannan base ɗin 2. Therefore nan na ƙarshe za mu sa power 0, sannan wannan kuma mu sa power 1. Da haka sai mu ce 2 power 1 is 2, sai kuma 2 power 0 is equal to 1. Da haka sai mu ce 1 times 2 which is 2 plus 1 times 1 which is 1. Da haka 2 plus 1 zai ba mu 3 a base 10, ko mu sa base 10 ɗin ko mu bashi duk yana nufin a base 10. Therefore abinda wannan yake nufi 11 a base 2 daidai yake da 3 a base 10. Ma'ana duk yayin da ka samu kwamfuta 3 to sai ta mai da shi wannan yaren sannan za ta san me kake nufi. To haka ake mai da 11 base 2 zuwa base 10. Ga wani misalin kuma 101 base 2, shi ma ana son mai da shi zuwa base 10. Da haka sai mu fara ɗaukan 1 ɗin ta nan farko times base ɗin which is 2 plus sai 0 times 2 which is the base plus sai 1 ta ƙarshe times 2. Nan za mu sa power 0, nan mu sa power 1, nan mu sa power 2. Sai mu ce 1 times 2 power 2 yana nufin wannan shi har sau yawan abin da ke nan sama guda biyu ne, da haka 2 times 2 zai ba da 4 plus 0 times 2 power 1 which is 2 plus 2 power 0 1. Da haka sai mu ce 1 times 4 is 4 plus 0 times 2 0 plus 1 times 1 is 1. Idan muka tara duka zai ba mu 5 base 10 ko kuma 5 kawai. Kenan 101 base 2 yana daidai da 5 a base 10. Ina son mu ɗan gane waɗannan abubuwan saboda za su taimaka mana ƙwarai da gaske idan muna yin aiki da binary ko a wasu guraren daban. 2 power 3 yana nufin wannan 2 ɗin za ka yi ta yi ita sau ita har yawan adadin abin da ke nan sama guda 3 ce. Don haka za mu ce 2 times 2 times 2. Wannan shine abin da yake nufi. Sai mu ce 2 times 2 4, 4 times 2 8. Kaga mun samu 8.
haka ma a nan yana nufin wannan 2 ɗin 2 times 2 times 2 har yawan adadin abin da ke a nan sama, da haka za mu ce 2 times 2 times 2 times 2, da haka 2 times 2 4, 4 times 2 8, 8 times 2 16. Haka nan in muka yi wannan 2 power 5 zai zama guda 5, 2 3 4 5. In muka yi timesing zai ba mu 32. To haka ake yin amfani da su. Idan kuma aka ba mu wannan mu mai da shi zuwa base 10, 1 0 1 0 1 1 base 2, za mu fara da na farkon mu ce 1 times 2 plus 0 times 2 plus 1 times 2 plus 0 times 2 plus 1 times 2 na ƙarshe 1 times 2. Sai mu zo nan ƙarshe mu sa power 0, power 1, power 2, power 3, power 4, power 5. Kamar yadda muka nuna ɗazu, 2 power 5 yana nufin 32 plus of 2 power 4 zai ba mu 16 plus 2 power 3 zai ba mu 8, 2 power 2 muna da 4, 2 power 1 muna da 2, na ƙarshe 2 power 0 muna da 1. Da haka 1 times 32 is 32 plus 0 times 16, 0 plus 1 times 8, 8 plus 0 times 4, 0, 1 times 2, 2, 1 times 1, 1. Kaga in muka adin wannan da wannan na da 40, 42, 43. 43 a base 10. Kan mutum ya je rubuta haka fa, ya ce wai 43 base 10, wannan is ba daidai ba ne. Ga yadda ake rubuta shi nan. Don haka 1 0 1 0 1 1 base 2 shi ne yake daidai da 43 base 10. A wannan misalin kuma abin da ya bambanta shi na baya shi ne a wannan akwai ɗigo, akwai decimal 10.11 base 2, a mai da shi ma zuwa base 10. Shi ma za mu fara da na farko 1 ɗin kenan, sai mu ce 1 times the base which is 2 plus 0 times 2 plus 1 times 2 plus 1 times 2. Sai dai a nan idan muka kula za mu ga daga 0 ne sai point, ma'ana daga wannan ne aka samu point, daga wannan 0 tun da shi ne wannan aka samu point. Da haka mu ma daga nan za mu fara power yadda muke yi a baya, mu ce 0 1. Sai mu koma number line, muna da number line haka nan 0, nan muka ce muna da 1, nan muna da 2. Me zai zama a nan kenan? -1, -2, -3, haka ita tafiya. Da haka mu ma nan sai zama nan -1,
nan kuma ya zama minus 2. Da fatan ana ganewa. So abinda za mu ce nan gaba 1 times 2 power 1 is 2 plus 0, 2 power 0 is 1 plus 1 ɗin nan, wannan 2 raised to the power minus 1 yana nufin 1 over 2 power 1 plus 1 times wannan minus ɗin yana nufin 1 over 2 power 2. Haka zai kasance. Da haka 1 times 2 is 2 plus 0 times 1, 0 plus 1 times 1 kana da 1 over 2 power 1 is 2 plus 1 times 1 is 1 over 2 power 2 is 4. Da haka 2 plus 0 muna da 2 plus 1 over 2 is 0.5 plus 1 over 4 is 0.25. So in kai adin wannan duka zai baka 2.75 base 10 kenan. Kenan wannan yana nufin wannan a base 10, nan shine a base 2 ɗin, nan kuma shine a base 10.